بنا القرآن رباني وعلى في الوحى. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa barkamu da wannan lokaci a karatunmu na koyon karatun alƙur'ani mai girma, kenan yadda ake karanta alƙur'ani mai girma, karantawa ingantacce. Darasinmu da ya gabata mun yi magana ne akan sukun, wadda shine darasi na 7, sannan ba mu kammala magana akan darasi na 7 din ba, muka dakata saboda gudun tsawaitawa, wadda a ƙarƙashin darasi na 7 akwai magana akan harful lin. Wadda menene harful lin? Harful lin wasu haruffa ne guda biyu, wawun da kuma ya'un. Wawun da kuma ya'un su ne suke kasancewa harful lin idan ya zama na cewa wani yanayi ya bijiro musu. Wani yanayi ne zai bijiro musu? Idan ka ga wawun ko ya'un yana da ɗauri ne a kansa, sannan kuma sai ka duba bayansa kaga harafin da ke bayansa fataha gare shi. Harafin da ke bayan wawun ko ya'un fataha gare shi. Ka buɗe alƙur'ani mai girma. In ka buɗe alƙur'ani mai girma ka duba inda ka ga harafin wawun ko ka ga harafin ya'un, sai ka duba harafin da yake bayansa, sai ka ga cewa ai wannan harafin fatha gare shi. Harafin da ke bayan wawun ko ya'un ɗin kenan, to wannan wawun ko ya'un ɗin shi ake kira da harful lin. Wannan shi ne harful lin. Kenan wannan amsa ne na tambayan yaya za a yi in gane harful lin. A wani yanayi ake fahimtar cewa wannan harafin harful lin ne? Amsa shi ne kamar yadda na faɗa, wawun ne ko ya'un su ne suke zama harful lin. Sannan in wani yanayi ya bijiro musu, yanayin ko shi ne ka gansu suna da ɗauri, harafin da ke bayansu yana da fata. Wannan harful lin kenan. Sannan kar mu yi khalti tsakanin harful lin da harful mad. Muna da harful mad waɗanda su ne waɗannan wawun ko ya'un ɗin ko alifun, amma su uku ne, su suke zama huruful mad. Su kuma an yi bayani a kansu in ya zama na cewa a baya a ɓangaren da ya shafi nahau, ina ga mun yi bayani a kansu cewa harafin madda, tunda su ɗin ne dai su ne a nahau, su ne a sarfu, su ne a ko'ina. To harafin madda shine wawun ko alifun ko ya'un. Idan ya zama na cewa suna da ɗauri, harafin da ke bayansu yana ɗauke da wasalin da ya dace da su. In alifun ne harafin da ke bayanta na da fata, in wawun ne harafin da ke bayanta yana da dhamma, in ya'un ne harafin da ke bayanta yana da kasra. To waɗannan su ne huruful mad. Amma harful lin shine harafin da yake da ɗauri, wawun ko ya'un amma ba alifun kenan. Kaga waɗannan su biyu ne kawai anan. Sannan suna da ɗauri, harafin da ke bayansu yana da fata. To wannan su ake kira da harful lin. Sannan tambaya da zai iya bijirwa shine menene dalilin da yasa aka kira su da harful lin? Saboda an kira su da harful lin ne saboda ana lokacin da ake furta su ba wahala. Ana furta su ne cikin sauƙi ba tsanani. Yanzu kaga kamar misali, zaka ga a cikin alƙur'ani mai girma in kana karanta harafin da yake wawun ko ya'un, harafin da ke bayansa yana da fatha, zaka ga karanta shi yana da sauƙi, saɓanin inda wani harafin ne yake da ɗauri, harafin da ke bayansa yake da fatha. Misali akan haka, zaka ga misali, zaka ce qul huwallahu ahad. Qul, to kaga wannan sai ka bankara bakinka kayi kaza kafin ka furta shi. Amma misali zaka ga cewa idan harful lin ne, harafin da yake da wawun din da ko ya'un din da ke da ɗauri, harafin da ke bayansa yake da fatha, zaka ga misali zaka ce khair. Kaga kha'un ne, yayin da kake furta shi wannan ya'un din zaka ga cewa ba wani wahala. Khair, wannan mai ya'un kenan. To zaka ga wannan shine dalilin da yasa aka kira shi da harful lin, saboda lokacin da kake karanta shi bai da hulfa, bai da wahala, bai da tsanani, bai da shigi da fici. Kawai haka ake karanta shi, kamar yadda zai zo ya bamu misalai a dunkule. Shi yasa yake cewa harful lin ko huruful lin, harufa waɗanda ake kira da huruful lin su wane ne? Yaya zan yi in gane su? Sai yake cewa idza jaa qabla al-wawi aw al-ya'i, idan kaga cewa
harafi ya zo kafin wawun ko ya'un sakinataini waɗanda su wawun ko ya'un ɗin suna da ɗauri, wawun ko ya'un mai ɗauri, sai ya zama da cewa wani harafi ya zo harafun maftuh, a bayansu wani harafi mai fatha ya zo, to wannan su ake kira da harfun lin. sai shi yasa yake cewa idza jaa qabla alwawi aw liya'i as-sakinatayn harfun maftuh, idan kaga kafin wawun ko kafin ya'un masu ɗauri harafi mai fatha ya zo, to shi ake kira, sai yake cewa tusamma bi harfin lin, shi ake kira da harfun lin. sai yake cewa wa summiyat bidhalik, an kira shi ne da haka. Me yasa aka ce masa harfun lin? sai yake cewa li anna hatul fadh ma'a lin, saboda ana furta shi tare da taushi, ba tsanani ba wahala a ciki. kamar yadda zamu gani misali, zaka ga kaga kawai furtawa kake hankalinka a kwance, ba fab misali faqo, zaka ga in wani harafi ne sabanin shi kamar wannan wawun ko ya'un zaka ga yana da dan wahala, sabanin shi wannan kuma ba wani khulfa a wurin furta shi. sau, fau, mau, zau, au, nau, yau, zau, zau, wannan su ne harufa ne ya kawo, sannan yake hada su da wawun ko ya'un din kenan, sannan yake hada su da harafi mai fata a bayan su, kamar yadda yayi bayani. Dole ne ya zama masu dauri ne su wawun ko ya'un din, sannan harafin da ke bayan su na da fata. Shau, gashi nan kamar yadda kake gani, thau, fau, lau, khau, khau. Ina dan ja ne saboda ka ji yadda ake furtawa din. Hau, hau, sabanin shi wannan wanda yake ha babba, hau ne ba hau wancan ba. to sannan sai au, sai kuma ai, sai bai. me ya kenan? yanzu ya kammala da masu wawun, yanzu yana bada misali akan ya. ai, bai, hai, dai, sai, mai, hai, nai, ai. sai kuma kai, gai, ɓai. sai kuma mene? sai zai, zai, sai. sai kuma wai. wai ka annahu la yuflihul kafirun. jayyid. to kaga yanzu anan harufa ya kawo mana waɗanda suke harufa ne masu fatha, sannan ya kawo mana wawun da ya'un a bayansu, kamar yadda ya yi bayani a baya. waɗannan su ne harfun lin, su ne harfun lin. to wannan shine ƙarshen bayanin da ya kawo akan harfun lin din. harafi ne da ake furta shi, sautin da yake bayarwa sauti ne mai taushi, ba wahala wurin furta shi, shi yasa aka kira shi da harfun lin. sannan wawun ne ko ya'un in suna da fatha, sannan harafin da ke bayan su su suna da ɗauri, harafin da ke bayan su yana da fatha, to wannan shi ake kira da harfun lin. sannan sai abu na gaba, mun karanta a baya, mun san kowane harafi in yana da wasali ya za mu karanta shi, kowane irin wasali ne kuwa, dogaye ne ko gajeru, duk mun gansu. yanzu wannan sai yake ba mu kaman misalai na darasin yanzu da kuma darasin da ya gabata. shi yasa sai yake cewa an tum. wannan wani abu yake so ya kai mu zuwa gare shi, mu lura da kyau. na farko alifun ne da nunun din da ɗauri, alifun da fata. kaga mun sanya za mu karanta shi, shine za mu ce an wannan haka za mu karanta shi. to wannan za mu zo mu yi magana akan abin da ya shafi gunna da sauransu, to a ɓangaren tajwidi kenan. to amma anan karantawan kawai muke bukata. an, sannan sai kuma tum, sannan sai kuma on. waɗannan akwai abin da yake so ya kai mu zuwa gare shi ne. yana so yanzu da a baya muna ta karanta haruffa ne kwaya ɗaya ko kuma wadda za a haɗa su a yi ɗauri ko a yi shadda ko abin da ya kama da haka, gajerun wasula da dogayen wasula. amma yanzu inda yake so ya kai mu shine yana so ya koya mana yadda ake karanta kalmomin alƙur'ani mai girma. kalmomin alƙur'ani mai girma, shi yasa waɗannan kalmomin da yake kawowa dukkan su akwai su a cikin alƙur'ani mai girma. yanzu zaka ga cewa antum, zaka ga a cikin alƙur'ani Allah madaukakin sarki yana cewa ha antum,
to wannan kenan. Sannan kuma wannan karantawan kawai mu lura karantawan kawai muke bukata a yanzu. Sai kuma sai zi zayun da kasra, sai kuma la, sai kuma ƙi ƙafun da kasra. To waɗannan ɗaiɗaiku ne, mu ci gaba. Yana so yanzu duk zai zo ya haɗa mana su, kamar nan za mu ga cewa unzila. To kaga anan in an haɗa su kenan, amma yanzu kawai a rarraben yake so mu koyi karanta su, saboda lokacin da muka zo karantawa da sauri ya zama kawai mun haɗe su, sai ya zama ka ba da kalma. Shi yasa anan yake cewa fu hum zau jai ni, zau jai ni. Sannan baya ga haka sai if, sannan sai nai ni. Mu dinga lura. Sai kuma a, sai ba'un da fatha kenan, sai kuma wai hi ga ha'un da kasra. Sannan sai tas li mu mimun da dhamma, sai kuma wawun da ɗauri, sai nunun a gabansa na mu na. Sai rik hum sannan sai kuma a, sannan sai ha akwai harafin madda nan sai kuma ni waɗannan su ne abin da ya bamu a wannan muhalli din. Su ne yanzu wannan in ka kula dukansu ga sunan dai haruffa ne waɗanda aka rarraba su a ɗaiɗaiku, amma kowannensu da zaka haɗa zaka ga ya baka kalma a cikin alkur'ani mai girma. Kamar misali zaka ga antum, kamar yadda na bada misali ha antum haula'i. Sannan sai kuma unzi shahru ramadan alladhi unzila. To kaga anan unzin kawai gashi nan la unzila shahru ramadan alladhi unzila. To kaga anan amma ya rarraba mana su, ya kawo mana daban, zi daban, la daban. Sai kuma qafun da kasra fu qafun, sai kuma a gabansa in ka duba zaka ga fa'un da dhamma da wawun mai ɗauri, ki, sai kuma fu, sai kuma hum. In ka hada su zaka ga qifuhum innahum mas'ulun. Kaga wannan aya ce akwai ta a cikin alkur'ani mai girma. Qifuhum. Sannan sai zawjaini, in ka hada su zai baka zawjaini ithnaini. To kaga Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa ya halicci komai da komai zawjaini a cikin alkur'ani mai girma. To kaga nan zawjaini ya fito. Dan haka sai kuma ithnaini, shi ma in ka hada shi zai baka ithnaini. Kana dan ƙara sauri kawai zaka ji ya baka ithnaini. To kaga wannan shi ma akwai shi a cikin alkur'ani mai girma. Sannan sai aba waihi, kana haɗe su zai baka abawaihi. Ga sunan dai duka yanzu waɗannan kalmomi ne ya bamu, wadda in ka koyi karantawa a ɗaiɗaikun ka zo haɗawa sauri kawai zaka ƙara, zaka ga ya baka ainihin kalmar da take cikin alƙur'ani mai girma ɗin. Wannan kenan. Sannan sai in ka duba shafi na 30 kuma duk dai muna ƙarƙashin darasi na 7 ne, sai ya kawo mulahaba inda yake cewa ta'arrafna fi durusi sabiqa, a darussan da ya gabata mun san alal harakati wal huruf, mun san wasulla, mun san harufa a darussan da suka gabata. Al-maddiya wa kadhalika alamatu sukun, mun san harufan madda, mun san kuma alaman ɗauri, alaman sukun kenan. Wa marasna amaliyan talaffuzaha, sannan kuma mun gwada a aikace
mun yi a aikace yadda ake furta ta, mun gani, an koya mana, mun koya kuma mun aikata mu ma mun furta. Sannan sai ke cewa ma'al hurufi fit tamarin, tare da haruffan a cikin aikin da ya bamu, mun gansu tare da haruffan a cikin aikin da ya bamu mun yi as-sabiqa, a ayyukan da suka gabata. Kamar yadda muka gani ya bamu ayyuka a baya kuma mun yi, sannan ayyukan abin da suka shafi huruful mad da kuma dogayen wasulla da gajerun wasulla da kuma haruffa da wasulla, duk waɗannan mun gansu a ayyukan da suka gabata. To sai yake cewa wa fi tamarinil atiya, to amma a ayyukan da za su zo nan gaba za a canza salo kenan. Yanzu yana la'akari da mu ne a matsayin cewa yanzu mun ƙara girma, abun da ya koya mana ya kamata a ce ya sa mu ya yi gaba, don haka zai ƙara mana gaba mu ma. Sai ke cewa na ta'allam ƙira'at al-huruf dhimnal kalimat, za mu koyi yadda ake karanta haruffa ne amma a cikin kalma, kamar yadda a baya ya yi. Ba aiki ya bamu ba, ya koya mana ne. Shi yasa na tsaya na bada misali sosai ne bayani akai, inda za mu ga cewa in muka koma shafi na baya, shafi na 29, za ka ga yana cewa inda ya zo antum, unzila, duk waɗannan kaga ɗaiɗaiku ya rarraba su, amma an kaɗa su za ka ga kalma aka samar, kalmomi ne ya rarraba. To shi yasa yake bayani anan, yake cewa za mu koyi karanta kalma, za mu koyi karanta harafi amma a cikin kalman, wannan kenan. To sai yake cewa ga tamarin yanzu aiki na 12, tunda ya koya mana a baya, to yanzu ga aiki ya jero mana. Sai yake cewa iqra bi tamahul, ka karanta sannu a hankali, ba tare da gaggawa ko sauri ko barna ba, a tsanake ka karanta. Sai yake cewa alkalimat, waɗannan kalmomin da za su zo, ai bi suratin tafkikiya, ta hanyar karantawa ɗaya bayan ɗaya, ɗaiɗaikun harufan kenan. Gashi nan sura tafkik, at-tafkik gashi nan ya jero maka su, kalma ce amma ya rarraba haruffan, zaka karanta kowane harafi shi kadai. Wannan shine karantawa bi sura tafkikiya. Kamar misali na farko zaka ce za, ha, ba, to wannan sura tafkikiya kenan. Sannan sai yake cewa thumma qara'aha muttasilan, sannan sai ka karanta shi a haɗe, sabanin arabe da ya baka. Sai yake cewa ai bi suratin mutarabita, ka karanta shi ya zama ta fiskacin karantawan ya zama zaka karanta su ne a haɗe, suna jone da junansu, ba wai zaka karanta su bane a rabe, kaman za, ha, ba, to ba haka zaka karanta ba. Na farko shine zaka karanta a haka, bayan ka karanta a haka, karantawa na biyu kuma zaka zo ka karanta ne zahaba, kaga a haɗe ka karanta shi, kawai sauri zaka ƙara wurin furta harufa. Wannan kenan. To gashi nan aiki na 12, gashi nan ya bada shi har zuwa shafi na 31, sannan sai a shafi na 32 ya ba da wani aikin, duk a ƙarƙashin darasi na 7 ne. Aiki na 13 yake cewa iqra marrataini alkalimat taliya, ka karanta sau biyu waɗannan kalmomi masu zuwa bi suratin tafkikiya, ta hanyar karantawa a ɗaiɗaiku, kowane harafi ka karanta shi munfakkun anil akhar, ka karanta shi a rarrabe da ɗan uwansa. Sai yake cewa marrataini, sannan kuma ka karanta sau biyu bayan wancan biyun kenan, wani biyun na daban, bi suratin muttasila, ka karanta shi a haɗe shi kuma. Gashi nan ya jero maka su ma yadda zaka karanta su. Mu lura da kyau, kamar yadda na faɗa, duk waɗannan kalmomi ne na alƙur'ani mai girma. Duk kalmar da ka duba zaka same ta a cikin alƙur'ani mai girma, kalma ce mai zaman kanta. Don haka yana da kyau mu tsaya mu lura, mu yi aikin da kyau da gaske, ta yadda zai zama na cewa dama mun iya karantawa din. Wannan zai taimaka mana sosan gaske. Wannan abun da ya shafi harful lin da muka gani mun yi bayani, sannan kuma za mu zo, ko da a takaice ne yanzu, bari mu bambancin da ke tsakanin harful mad da harful lin shine kamar yadda na faɗa a baya, shi harful mad wasalin da ke bayansa ya dace da shi, saɓanin harful lin shi kuma wasalin da yake bayansa fatha ne, harafin da yake bayansa kenan yana ɗauke da fatha ne, saɓanin shi kuma yana ɗauke da ɗauri. Wannan shine harful lin mai mad kuma wanda yake daidai da shi, wanda na yi bayani a kansa. To wannan shine bambancin da ke tsakaninsu. To in muka bambance, to sannan kuma sai mu sani shi harful lin ɗin da harful mad yana zama harful lin sannan kuma wa mad, yana iya zama yanzu shi kamar yadda muka sani
in mun duba cewa ya gaya mana cewa ana ambatonsa an kira shi da harful lin ne saboda ana furta shi da taushi. To yanzu anan da aka ce ana furta shi da taushi din nan zaka ga cewa harful mad shi ma ana furta shi ne da wannan yanayi, sai dai shi yana karban madda, ana jan harafin sabanin harful lin shi kuma dai ana furta shi ne kawai da taushi, ba kowane lokaci yake karban ja ba. To wannan ya kamata mu lura da shi da kyau sosan gaske. Insha Allah ta'ala Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya kuma sanya mu a cikin masu hidimtawa littafinsa mai tsarki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.